sauraro assalamu alaikum, sannan mu da sake saduwa da kuwa cikin shirin na safiyar asabar kakanin labaran duniya. A Najeriya sama da mayakan Boko Haram 51,000 ne suka mika wuya ga mahukunta a cikin watanni 11 da suka wuce. Gwamnatin Rwanda ta saki mai cacakarta wata mutumin nan da aka yi amfani da bajinta sa shahararren fim din nan na hoton Rwanda a wajen nuna yadda ya ceto dimbin mutane daga kisan kare dangi bayan hukuncin daurin shekaru 25 da ta mai. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun caccaki mahukuntan Faransa kan keta haƙƙin masu zanga-zangar adawa da dokar sake fasalin fanshan ƙasar. To ga labaran kamar yadda suke. Babban hafsoshin sojin Najeriya Janar Loki Rabo ya bayyana cewa kimanin mayakan Boko Haram 51,828 suka mika wuya ga gwamnatin tarayyar ƙasar tsakanin watan Yulin 2021 zuwa watan Mayun 2022. Mr. Irabo ya faɗi haka ne a yayin gabatar da wata makala a jami'ar Edo, yana mai cewa 13,360 daga cikin 'yan Boko Haram ɗin mayaka ne. Hafsan hafsoshin tsaron Najeriya ya kuma ƙara da cewa 1,543 daga cikin tubabbun mayakan na Boko Haram sun kammala zaman gyaran hali a sansanin Malam Sidi tsakanin 2016 da shekarar 2022, yayin da 1,935 aka sauya musu tunani a sansanin Bulumbuktu. Ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ce dakarun kasar sun kashe 'yan ta'adda 79 a yayin wani samame da suka kai a makon da ya gabata a yankin arewaci kusa da iyakarta da Mali, inda ita ma watan aka kashe mata dakaru 17. Dakarun na Nijar sun tashi haikan ne da zumar kakkaɓe mayaka masu ikirarin jihadi a yankin Tiluwa a Banifangu wanda ke da iyaka da Mali, kamar yadda mujallar ta da ma'aikatar tsaron kasar ke wallafawa duk mako ta ruwaito. Gwamnatin Chadi ta karbe iko da kadarorin hamshakin kamfanin sarrafa man fetur da dangoginsa na Exxon Mobil a kasar. Ma'aikatar kula da makamashin kasar da ke yammacin Afirka ce ta sanar da hakan, tana mai cewa a yanzu dukkanin wani hada-hadar da kamfanin ke yi na haƙar ma'adinai ya koma ƙarƙashin gwamnati. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. An saki Paul Rusesabagina mai sukar gwamnatin Rwanda nan, wanda aka bayyana kokarin da ya yi na ceto ɗimbin mutane daga kisan kare dangi na shekarar 1994 a fim ɗin Hollywood da aka watake hotel Rwanda, bayan da ya shafe sama da kwanaki 900 a gidan kaso. A daren Juma'a ne aka saki Rusesabagina bayan da gwamnatin Rwanda ta sassauta hukuncin ɗaurin shekaru 25 da aka mai bisa samunsa da laifukan da suka shafi ta'addanci. Akalla 'yan gudun hijira 34 ne suka ɓace bayan da karamin jirgin ruwan da suke ciki ya nutse a gabar tekun Tunisia. Jirgin ruwan ya tashi ne daga Sfax, inda yake kokari ya tsallaka tekun Mediterranean zuwa Italiya. Wannan hatsari ya kai adadin waɗanda suka ɓace a teku zuwa 67, a yayin da ake samun ƙarin ƙananan jiragen ruwa da ke yin lodi a cikin wannan yanayi zuwa Italiya. Mutane 3 ciki har da 'yan sanda 2 ne suka ɓace bayan da kwale-kwalen da suke ciki ya nutse a tafkin Victoria na ƙasar Kenya. Jami'an 'yan sanda 2 dai na cikin wata tawagar mutane 8 ne da ke wani aikin haɗin gwiwa a tafkin. Da misalin karfe 12 na dare ne kwale-kwalen nasu ya nutse har mita kimanin 200 a yammacin Kenya, kamar yadda kafafen yada labaran Kenya suka ruwaito. Har yanzu dai ana tare da sashen Hausa ne na Radio France International. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ci gaba da caccakar gwamnatin Faransa a jiya Juma'a bisa zargin cin zarafi da ake wa 'yan sanda suna yi wa masu zanga-zangar adawa da shirin sake fasalin fanshin shugaba Emmanuel Macron. Mahukuntan Faransa sun kuma kama sama da mutane 450 a ranar Alhamis, a ranar tarzoma mafi muni ta barke tun da aka fara zanga-zangar adawa da kudirin daga shekarun ritaya zuwa 64 daga 62. Shugaban Amurka Joe Biden zai gana da Firaministan Canada Justin Trudeau, kana ya gabatar da jawabi ga Majalisar Dokokin Kasar a yau Juma'a, yayin da rahotanni ke cewa sun cimma yarjejeniya game da dakile bakin haure da ke shiga Amurka daga Canada ba bisa ka'ida ba. Ana sa ran batun kasuwanci da tsaro tare da yadda za a lalubo fita game da rikicin Haiti su mamaye tattaunawar.
'Yan sanda a jihar Texas na Amurka sun tsayar da wani jirgin kasa dauke da bakin haure 15 da ke fuskantar matsalar karancin iska, inda har ma 2 daga cikinsu suka mutu. Bayan wani wanda ba a san kowane ne ba ya sanar da 'yan sandan ta wayar tarho ne, su kuma suka shiga aiki inda suka tare jirgin a gabashin Nipa, wani karamin ƙauye a kudancin Texas kusa da birnin San Antonio. To masu sauraro a nan za mu dakata, da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa, don kuma an yi subscribe sai a danna mana alamar like. Mun gode.